sake su na ce basu basu na ce kai basu ka sake su na ce basu basu na ce kai basu wayo duniya basu basu na ce kai basu wayo duniya basu na ce kai basu ina zaki je da mu basu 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 na ce kai basu ina zaki je da ni basu na ce kai basu ina zaki je da ni basu basu na ce kai basu ka sake su na ce basu basu na ce kai basu ka sake su na ce basu basu na ce kai basu ka sake su na ce basu basu na ce kai basu ka sake su na ce basu basu na ce kai basu ka sake su na ce basu basu na ce kai basu sake kowa ka kama Allah a rayuwa don kai dacewa basu basu na ce kai basu ka so kowa ko ba sa san ka kai haƙuri za ka yi morewa basu basu na ce kai basu basu wayo duniya basu na ce kai basu basu wayo duniya basu na ce kai basu wayo ni duniya dan adam shi ai ba a iya bai basu fada alkhairi ko kai shiru wannan shine dacewa Allahn da yake wa kowa shi ke mun kai baka hanawa karshen wani in kaso hangowa na kake hangowa baiwa ta a jikina ne balle wani yayi mun kwacewa tuwo sunan shi tuwo har abada ba wani mai canjawa sama ta yi wa yaro nisa babban ma sai hangowa baiwa ba a karyanta in kayi ko tana nunawa addu'ar alkhairi to in kayi fa kanka take komawa balle sharri in kayo kai ne za kai tabewa daga manya har yan yara kar ku zamanto masu ɓatawa kare su Allah ne ne na kare su Allah ne ne faɗa musu ishe gona Allah ne ne kare su tun ba su gane ba ishe gona Allah ne ne lokacin da kake wani lokacin wani ke san wani ni dai na imani sannan na yi yaƙini Allah shi ke bani menene zai dame ni haka za a bar ni in an ganni gaskiya ta ita ce tsari a cikin wannan zamani rayuwa akwai ta da rudani suna gani su sun bar ni gani suke na yi lukusa ne ku gaya musu ni ne ishe dan baba sarkin nan ne mai alanta Allah ne